to dukkan mai jin tsoron Allah ya kamata ya kokarin kubutar da kansa, ya kubutar da yassa, jikarsa, yassa, kaunwarsa, matarsa daga cikin wannan azaba da take zira mutum ranar tashin kiyama. Ina amfanin ki ado ki burge a rinka labarin ki, mai video camera ya dauke ki, masu kyamara su dauke ki hoto, aje a cika album da hotunan ki inda kika yi fitsara, kika yi rashin mutunci. Kai ina amfanin a ce irka ta zama haka, kai ina amfanin a ce kanwar